Jaruman Kannywood wanda suke daidai da jaruman Bollywood a matsayi. Jarumi na farko shine Abale. Abale a jaruman Bollywood shine yake daidai da Allu Arjun saboda mazantakarsa da kuma ƙarfi. Akwai Rahama Sadau, ita ce take daidai da Priyanka Chopra wajen ganin dama can da ita take kwaikwayo. Sadiq Sani Sadiq shine yake daidai da Bijay wajen ganin yadda yake haskawa a wannan zamani a fina-finansa. Adam A. Zango shi yake daidai da Salman Khan wajen ganin yadda aka jima ana gwagwarmaya da shi kuma har yanzu zamani yana ci da shi. Hadiza Gabon ita take daidai da Katrina Kaif wajen ganin yadda take fina-finai da manya-manyan jarumai kuma ita ma har yanzu ana ji da ita. Nur M. Inuwa shi yake daidai da Arjit Singh wajen zaƙin murya da kuma ɗaukan voice a waƙa mai daɗi. Ummi Rahab ita take daidai da Alia Bhatt wajen ganin su gabaki ɗayansu suna da matsakaicin shekaru sannan kuma suna da tauraruwa a masana'antar. Ali Nuhu shine yake daidai da Shahrukh Khan wajen ganin shine shugaba kuma sarki a cikin masana'antar kamar inda shi ma Shahrukh Khan yake haka a Bollywood. Abba El Mustapha shi yake daidai da Kirish wato Hrithik Roshan wajen ganin inda yake jarumi sannan kuma gashi mai kwarjini a cikin fim. Nafisa Abdullahi ita take daidai da Sunny Leon wato jarumar Indiya ce wanda take mazauniya 'yar Amerika wajen ganin inda Nafisa Abdullahi ita ma ta bar rayuwa a Najeriya ta koma Amerika. Lawan Ahmad shi yake daidai da Ajay Devgan wajen ganin yadda haƙurinsa yake a cikin fim ba su fiye tashin hankali ko kuma shiga hurumi da yawa ba sannan tauraruwar wasu ba babba bace kamar ta sauran jaruman. Duka anan muka kawo ƙarshen datas ɗinmu, kada a manta a yi mana subscribe sannan kuma ku bayyana ra'ayinku cikin sauƙi ba tare da cin zarafi ba.